yan mata a garin ne ashe fa ka zo wallahi to ki dan sako mana mu dan soyayyar mu anan kai yau ma dai da wannan kayan dai irin nan wallahi amma fa kwallen nan tayi dan jiwon dan gani in dosan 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 mana dakin dumaman dafin dauke ne dabi ki suna burge ni kin san yanda san ki hankala da karan kan hukumar hura yakin haine hiyar mahara hari a sai ka fada kina so na sai ma to kice ma I love you I love you I miss you I miss you ayo Allah wallahi yayo ma na ji farin ciki wallahi to bari in koma a tsaya kai yaya ne kuma yaya la ilaha illallah ya ji dinka na takura